أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. masu kallon mu da sauraron mu muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirin mu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu domin bincike da nazari akan abin da ya shafi magunguna na gargajiya da kuma magunguna wanda suka fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda malamai suka tato su suka faɗe su a littattafai, mu kuma muke dubawa mu ɗan yi nazari mu karanto mu gaya muku. Allah muke roƙo ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya, ya ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu a cikin alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri. Amin summa amin. Duba da yanayin yadda ake tambaya, mukan duba tambayoyi kamar yadda na sha magana, sai mu haɗa taimako sai mu bada. A 'yan kwanakin nan ban san abin da ya faru ba, ko saboda sanyin da ake yi ne na damuna, ko wani abu ne ya faru, zaka ji ana ta mun tambaya akan abin da ya shafi ciwon haƙori, haƙori mai kogo, haƙori mai kuɗa, haƙori mai zuba jini. So ga magani nan a gidajenku, kullum muna irin waɗannan maganganu. Magunguna ne ga sunan mun basu a gida, sai mu tafi muna ta faman abubuwa. Wallahi na shi taɓa ba da maganin, to amma na ba da shi a salo da dama. To tun da na ga dai alhamdulillahi mutane suna bibiya kuma ana amfani, zan ci gaba da maimaita shi da kuma faɗin amfanin shi da kuma magungunan da yake yi a jikin ɗan adam. Zai wahala mu dai a Katsina inda na huwa yau ka je gida ɗaya biyu baka ga wannan icen a cikin gidan ba, ko dai ba icen to akwai garin shi ko akwai sassaƙin shi. To haka ma Kano irin su jiga wannan, amma sai a tafi ai ta kashe kuɗi, a tafi ai ta neman magani, ga magani kusa da kai. Ga wanda yake fama da shi wannan ciwon haƙori mai kogo, in ciwon haƙorinka mai kogo ne, to saurare ni, ki saurare ni, ga yadda za ki haɗa garin ararrabi. La ilaha illallah. Da wani zai ce ararrabin kuma ga yanar ko ina, shi dai garin ararrabi, hano, wasu ce ararrabi wasu ce hano, duk sunan shi ne, ba abu biyu ba ne. A samu dakakken garin ararrabi. Idan haƙorinka ya yi kogo, ka samu ɗan kaɗan ko ka ɗan dankowa ka ɗan yatsanka ka zuba, ka ƙara dankowa ka zuba. Ba za ka yi shi ka aje ba, don kar ki kira ni ko ka kira ni ka ce to za a yi da yawa a ajiye ni. Ka san wasu tambayar in suka yi wata kawai su dai kira su ji an karba, amma akwai abubuwan da baya bukatar sai ka kira, yanda muke tsaya mu muku bayani. Ba wai laifi bane don kun kira. Idan ka danko haka da ɗan yatsanka ka zuba, sai ka ƙara dankowa haka sai ka zuba, to wannan ya isa, ƙila ma ya yi yawa. To idan ka zuba shi sai ka samu 'yar jakkanwa, in gari ce ita ma haka za ka ɗan ɗebo ta kaɗan, kamar za ka ƙara gishiri a miya ko za ka ƙara gishiri a abinci, kun san kaɗan ake ɗebowa. Sai a ɗebo, sai a haɗa da wannan garin arraɓin, sai a yamutsa. Idan kuma ba gari ba ce, sai ka ɗan ɓallo 'yar kaɗan, sai a murje ta a cikin wannan garin arraɓin. Idan mai kogo ne, yawwa, duk zan faɗa muku da mai kogo da mai kuɗa da mai zafi, duk zan faɗi yadda za a fara shi. Sai a kwaɓa. Bayan ka gama cin abinci ka wanke bakinka, sai a ɗebo wannan kwaɓaɓɓen garin arraɓi da jakanwa, sai ka liƙa shi a ciki, za ka ɗan ji zafi. To ka daure, wannan zafin shine zai tafiyar maka da wannan ciwon haƙorin in Allah ya yarda. in ka mannafe
sai ka rufe bakinka. Za ka bar shi a cikin bakinka, suka ce aƙalla za ka bar shi ya minti 30 ko 25 baka cire ba. Duk wani raɗaɗi da wani zafi in ma ya yi, akwai kuma wanda bai masa ma zafi, to za ka je ka sa ruwan ɗumi sai ka wanke, sai kuma gobe sai ka ƙara kwaɓawa ko ki ƙara kwaɓawa sai ki haka za ka ci gaba da yi. Suka ce insha Allahu duk inda kai mako 2 shine kwana 14 sati 2, in Allah ya da wannan ciwon haƙori mai kogo idan ya yi raurawa ya kakkare ko kuma yana ta rawa, ko dai ya fita ko kuma wannan ramin insha Allah za ka ga tuwon cikin dadashinka yana tohowa in Allah ya da. Ga mai kogo kenan. Ga wanda kuma ciwon haƙorin ne jini yake fita, idan ya yi brush kawai nan ɗin shi kankanin haƙorin shi nan kawai sai jini ya rika fita, ko kuma ga mutum yana sakaci, yana sa tsinci, yana dannawa, yana jin wani ɗan daɗi dan zafi amosanin baki kenan, haƙori za ka ga yana fitar da jini, ko ba brush ya sa ba, ko da za ka sa hannu ka duddirza sai ka ga jini yana zuba. To shi kuma wannan garin ararraɓin shi za ka barbada a cikin makilin ɗinka. In kana yin makilin, kana da makilin anyone, sai ka barbada. In ka tashi da safe sai ka gugurje bakin karshe. In ba ka son makilin ɗin, shi kawai garin ararraɓin ka zuba a brush ɗinka ko ka dangwala a hannu ka rika brush da safe kana tashi, shine abin da za ka wanke bakin karshe. In Allah da duk wannan awasanin da yake jini zai daina. Sai na gaba, ciwon haƙori mai kuɗa, ba rawa yake ba, ba jini yake ba, amma ciwo in ka dinduka ban kuɗa, shi kuma suka ce ka ɗibi ƙaramin cokali, ƙaramin cokali teaspoon na garin ararraɓi, ka ɗan zuba shi a cikin ruwa ya jiƙa, ya yi minti 15 bayan ka ci abinci ka sha. Gobe ma kai haka. Suka ce kai wata 1 kana yin wannan, insha Allahu rabbi sai ka nemi ciwon haƙorin nan ka rasa. Waɗannan su ne matakai guda 3. Ko da daji ne, kansa kenan, ko da daji ne ya sauko maka a haƙora ko ya sauko miki a haƙora, to ki rika jika garin ararraɓi hannu, ƙaramin cokali a kofi, ya minti 15 a jiki. Bayan ka ci abinci ko bayan kin ci abinci a tace a sha kullum da safe. Da daddare in an ci abincin dare kafin a kwanta a jika garin ararraɓi ƙaramin cokali a sha. Suka ce ko daji ne a jikinka ko daji ne a jikinki wanda ya saukan maka da warin haƙori ko jinin haƙori, in Allah da za ka rabu da shi. Saura da me ya rage gare ku. Allah ya ba ku ikon gwada. In kuma kun gwada kowa ga yayi, to ka sanar mu da al'umma annabi su ma su gwada. Wannan shine riba kallon ka da ka sa data ka tsaya ka saurare mu. Kada manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sabon shirye-shiryen mu mun dora. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.